Masu hikima na cewa kada ka yi gadara da kyawun fuskanka domin ba kai kanka ba. Haka zalika kada ka yi gadara da asalinka ko kuma gidan da ka fito don ba bisa shawararka aka yi ka a wannan gida ba. Ka yi gadara da abin da kai wa kanka shine misali a ce zama mutumin kirki. Haka zalika masu hikima sun ce idan ka nemi abokin da baya da aibi za ka rayu kai kaɗai, idan kuma ka ce sai ka nemi matar da ba ta da matsala za ka rayu gauro. Kada neman abin da babu ya sa ka rasa wanda kake da shi. Haka zalika masu hikima sun ce idan ka tsara rayuwanka kake so rayuwarka ta kasance bisa yadda ka tsara, muddin baka tashi sallar dare, haka zalika muddin baka yawaitan sallar asuba, da kusan daidai yake da babu, ma'ana za ka yi rayuwa cikin lalaci.